ki tallafi mai san ki kare ki bar shi a kangin damuwa. Me yasa zaki min haka ne sai da sanki ya min sartse da wanda kike so bayan ne kika sani a rudani. So mai san kikin jikar da kisa shi ya yo kuka, na sanya rasa ki akwai damuwa ba zai yi tsawon rai ba. Nadamu kaina akan wacce ba ta ƙaunata, a zato na ni da ita mun zama jini da hanta. Akan ta na yo ɗamarar ta zama cikon manufata, sanadin ta ina ta yin doki. Karshe kika sani yin raki, kika sa raina yake ƙuna. Haka ne sanadiyar kaddara ce, ni ma tilasta aka min amma ba so na raina. Shi so na san hayana kisa kin san haka ba wai ne ba. Duk mai haƙuri ya rike so ba zai ki ganin riba ba. Dan kin zama shi ya zama ke mai yasa baki san hakan ba. Koda a gari zancen ki yake bai zo dan yaudara ba. Tausayawa mai sanki ya zo haka ne sanadiyar kaddara ce, ni ma tilasta aka min amma ba so na raina. Wai me na rage ki da shi da zaki so ki yo madadi. So na gaskiya in dai da shi aka so waninka akwai raɗaɗi. Duba ki ga me yafi ni ne, karki ɓoye min ki sanar da ni. Kin san asin ki bayani, dan Allah kar ki da ni. Domin idan kin ka guje ni, ina ne zan sanya raina. Akasi ya zo haka ne sanadiyar kaddara ce, ni ma tilasta aka min amma ba so na raina. su a raina shi ya yi zaune, ga masoyiya abun bahari ne. Ko kina so kiyo kisa ne, kin ga cire san ki wahala ne. Duba yau gunki yayi bara ne, yadda ya zama gunki malami ne. Duwa ta riba samun masoyi, ki tausaya bai ya bara bulayi. Tunda dai kin yarda da kauna, sai ki sa shi cikin ranki. Ya zo haka ne sanadiyar kaddara ce, ni ma tilasta aka min amma ba so na raina. Zan so ka sani na rike ka amana babu shakka, in ka tuna baya sanin ka ne a raina ba kamar ka. Na nuna maka soyayya mara misaltuwa hakika, amma ka ki min uzuri ga abin afi